wa khumulul dhikri. Anan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya ambaci wasu abubuwa 19 marasa daɗi, marasa kyau, waɗanda saɓan Allah yake haifarwa bawa. Abubuwa 19 marasa daɗi, marasa kyau, wanda saɓan Allah yake haifarwa bawa mai saɓan Allah. Duk sanda bawa ya kasance mai saɓan Allah ne baya tuba, yana dogewa akan saɓan Allah, na gudanar da rayuwarsa cikin saɓon Allah, da gafala ga barin ambatan Allah, baya tuna Allah, baya ambatan Allah, to waɗannan abubuwa guda 19 da ya ambata duk za su faru gare shi. Abu na farko, qillatut tawfiq, ƙarancin samun gaban katar. A rayuwar bawa yana buƙatar taimakon Allah a komai. Ko menene bawa yake yi, yana buƙatar Allah ya taimaka masa. In ya rasa taimakon Allah, ya rasa tawfiki, gamdakatar, to ya gamu da al-khizlan. Al-khizlan shine Allah ya watsi da kai, ya watsi da bawa, ya bar shi. Shine al-khizlan, shine ma'anar qillatut tawfiq. Idan to duk abin da zai shiga ƙarshe sai kaga ya zo na da dama a kai, ƙarshe sai ya zo ƙarshen abin bai nasara ba, ko abin ya zama masa bala'i, ko ya zama masa tashin hankali, ko menene. To saɓon Allah yana jefa bawa a cikin irin wannan, zamto baya samun tawfiki. Idan neman aure ya shiga, ko ya rasa auren, ko a yi aure shi amma ya sha wahala a hannun wata aure shi, idan ya ta bin ta zaizai. Ko yana neman haihuwa, Allah ya ba shi ‘ya'yan da za zama masa tashin hankali. Ko yana neman dukiya, Allah ya ba shi dukiya da za ta zama sanadiyar halakarsa. Duk wani yana da cikin illatut tawfiq. Aka ce ka rasa tawfiki, to Ubangiji subhanahu wataala ya cire hannunsa daga taimaka maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la takilni ila nafsi tarfata ayn, kada ka banni da kaina daidai da kiftawar ido. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi. Idan Allah ya taimaka muku, to ba wanda ya isa ya ci galaba a kanku. Allah ce, in ko Allah ya watsar da ku, to ku faɗi wane ne shi da zai taimaka muku. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir rahman. Wane ne shi wannan da zai iya kawo muku agaji ba Allah ba? Babu shi. To saban Allah yana jawo Allah subhanahu wataala ya watsi da bawansa, ya watsi da shi. Sannan fasadun ra'ayi, idan to tunaninsa ya gurɓace, ya haɗu da gurɓacewar tunani, gurɓacewar ra'ayi. Ko mai zai furta baki ya faɗa, sai ke ta mamaki, ce ka duba mutumin nan, ana ganin shi kamar zai hankali, ka duba wai ji maganar da yake yi. Duk mutumin da yake mai saɓan Allah ne, saɓan Allah ya zama masa jiki, to sai Allah ya jarabe shi da irin wannan. Kullum ya yi magana sai an ji ba daɗi, mutane sun yi ta Allah wadai da shi. Ko wani abu ya taso ya ba da wata shawara ta zama gurguwa, zama duk shawararsa gurguwar shawara ce, baya dace. To dole yana daga cikin dalilan abubuwan da saɓan Allah da gafala ga barin Allah suke jawo mutum. Zama mai gurɓataccen tunani, mai gurguwar shawara, da duk abubuwansa da zai yi tunani a kai sai ka samu suna tafiya a baibai, a birkice, ba kyau. Sannan abu na uku, khafa'ul haqq,
boyuwar gaskiya wato gaskiya ta ɓoye gare shi. Abin da yake gaskiya ne ƙarara, kowa ya fahimci gaskiya ne amma shi ya kasa fahimta. Ai bayanin ya ce kai shi bai shiga ƙwaƙwalwarsa ba. Ga kuma hujjoji na zahiri duk ya gani, amma gaskiyar ta kasa bayyana gare shi, ta zama a cikin ɓatansa. Wataƙila ma ‘ya'yansa da jikokinsa duk su taso su bar abin da yake, su bar shi kaɗai a ciki. Gashi ya tsufa ya girma amma yana nan cikin ɓatan, ya kasa gane gaske shi. ‘Ya'yansa na cikinsa duk sun bar shi, matarsa ma wataƙila a gida ta daina, amma shi yana nan kai. An taɓa shi ya ce shi bai yarda ba, bai kuma gane cewa abin da yake ba ya da kyau ba. In ka bibiya akwai saɓon Allah a cikin rayuwarsa. Saɓon Allah ya yi sai Allah ya jarabi mutum da wannan. Gaskiyar ta kasa bayyana gare shi. Allah shi ne mai shiryar da wanda ya ga dama, mai ɓatar da wanda ya ga dama. Yana shiryar da wanda ya ga dama yayin da ya cancanci shirya. Yana kuma ɓatar da wanda ya ga dama yayin da ya cancanci ɓata. Duk wanda kaga Allah ya shiryar ta ya cancanci shiryar. Duk wanda kaga ya ɓatar to ya cancanci ɓatar ne. Allah ba zaluntar kowa. Ba zai jirbiyar da wani cikin ɓata ba haka kawai, sai dan ganin ya cancanci ɓatar. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, qawma al-fasiqin. Za ga ana faɗa sifan nan ita ce illa, ita ce dalilin da yasa ba sa samu wannan shirya. Za a samu shirya saboda azzalimi ne. Allah ba zai shirya da shi ba saboda azzalimi ne. Allah ba zai shirya da shi ba saboda fasiki ne. Allah ba zai shirya da shi ba saboda ɗan ta'adda ne. Saboda haka sai Allah ya ɓatar masa da ganinsa, ya kasa gane gaskiyar saboda saɓon Allah. Sai na hudu fasadul qalb. Zuciyarsa za ta lalace. Abin da yake gyara zuciya shine da'a ga Allah, biyayya ga Allah, shi yake gyara zuciya. Yayin da ya zanto mutum yana kyautatawa a cikin rayuwarsa, yana ayyuka masu kyau, to sai Allah ya sanya haske a fuskarsa, ya sanya haske a zuciyarsa, ya sanya masa karɓuwa a cikin jama'arsa, ya yalwata masa a cikin rayuwarsa. Wannan magana ce ta Al-Hasan al-Basri. Inna lil-hasanati diya'an 'ala al-wajhi wa nuran 'ala al-qalbi wa qabulan min al-khalqi sannan wasi'atan fi al-'aishi. Duk mutumin da zai zama mutumin kirki to sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa annuri a fuskarsa, kuma ya sanya annuri a zuciyarsa. Sannan Ubangiji ya sanya masa karɓuwa a cikin mutanensa, sannan kuma har ila yau Allah ya sanya masa yalwa a cikin rayuwarsa. Ba za ka same shi da kuncin zuciya ba a koyaushe, za ka same shi yana walwala a koyaushe, za ka same shi farat cikin raha, za ka je ka same shi kullum cikin kunci da damuwa da jin haushin mutane ba. To alhasana ita take sa wannan, zanto zuciya ta gyaru. To in zuciya ta gyaru kuma komai na mutum zai gyaru. Ita ce ke jagorancin gangar jikin. In ta gyaru komai zai gyaru, in ta lalace kuma komai zai lalace. To yadda alhasana take gyara zuciya, haka sayyi'a kuma take bata zuciya. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ce abinda suke tsoruta suke aikatawa marasa kyau, shi yayi kanta akan zukatansu, shi ya rufe musu zukatansu. Falamma zaghu azaga Allahu qulubahum thumma sarafa Allahu qulubahum. Haka da ka juya wa Allah subhanahu wataala baya, ka juya wa da'arsa baya, sai Allah ya juya zuciyar. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Haka Allah ya dinga jujjuya idansu da zukatansu saboda sun ƙi imani da shi. Sai Allah jujjuya zuciyar tasu. Kama lam yu'minu bihi awwala marra. Kuma Allah ya bar su suna tafa gamniya cikin makantarsu, cikin shishigin su.
saboda haka saban Allah da bijirewa ambatan Allah da rashin tuna Allah, kawo Allah a zuciya yana sa zuciya ta lalace. Malam Mubarak yana ce min lokaci yayi, za mu tsaya anan insha Allah. Karatu na gaba za mu kammala abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.